danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Baby. Hello baby. Ya kake? Hey, ya kike? Tun ɗazu fa nake ta kiran ka bai shuru. Wallahi kin ga wallahi ba wannan ba. Ya kike a garin? Ai da kalan baby. Wallahi Allah bacci nake wallahi amma na dan makara. Kin san na ce miki yau ne fa tafiyar nan fa. Kai baby, dan Allah. Wallahi kin san na ce za mu je London yanzu. Suna nan suna jira na Allah su je airport. Kai baby yau ne? Wallahi London za mu tafi wallahi. Kai baby London. Wallahi kamar kin san. Kai baby London. Wallahi yanzu ma yanzu ma mun shiga jirgi. Baki ji kalar jirgi ba. Kai baby amma wallahi na ji daɗi to Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Amma sai na dawo. Lafiya kalau ni ma baby yau zan tafi ƙauyen nan da nake faɗa ma. Oh yau ne zaki je kima? To shikenan insha Allah yanzu zan zo na shirya in tafi. To da me kike son zo miki? Duk abin da ya maka. To yayi kullum mun da danki sai kin dawo ke ma. Yawa. Ariya Allah baby. Na gode. Sai ya dawo. Ta. Baby a London? Bari ni ma dai da shirya na zo na tafi ƙauyen ya aka iya. Na mama da yada mata babatin. Ina jin wallahi ga ma na mai ko na koko ba na da abincin na kwaki. Amma wata tasha nan mun tara bara in ta in gani in je in samu ko da kwani in samu dan abincin da ci kuma ga dai ko na arere ta ne ma na bara ko in je in hada bara ma wallahi dai mai taramba da dan arere ta kada fa in sha duka fa bara in tafi kasa da ka tsawon kawo Da ya dawo mata babatin yawo mata hankali mata na mama mata hankali mata na mama da ya dawo. Hajiya da ko ne? Ina dan zuwa. Na ce da ko ne Hajiya ina magana kina ce ba shi bane ba. Dan jiyo mana. Ba shi bane ba nace. Kace mun ka tafi London. Nace ba shi bane ba. Makaryacin banza makaryacin wofi ashe dan dako ne yace mun ya tafi London. Ba komai. Nace ne ba ku bane. Hassan da Hussein. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Assalamu alaikum mutane na. Albishir na zo muku da shi wanda za ku ji daɗin sa my people. Ku garzaya Kenya TV. Ku gabza mana subscribe sannan ku gangaro ƙasa ku danne mana ƙararrawa. Za ku ga sababbin aika ɗinmu da zarar mun ɗora. Mu naku ne haka kuma namu ne. Kar ku manta Kenya TV.